ina sanki ina sanki kin shiga zuciya da masoyiya mai kyau da dariya Fatima Gimbiya Fatima Gimbiya idan na zauna ina tunaniya sai in ji yaushe zan yi sukuniya so da kauna na sama auniya na rasa wanne zan bayani jinin jikina zai yi rauniya Fatima ina da ke kabar ne na baki rayuwa na Fatima idan da ke ba na ji ban gani ba wacce za na sa cikin gidan gari ido yana ji kice magani ki taimake ni so yayi ramdaniya kina da tarbiya gami da kyan gani na durkusa gaban cikar kiya gani Fatima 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 duka mai yin so zaka gan shi daban da wani na yi auren so jarumi ke mai da wani wanda bayin so kan ya fara yayi nazari sanda ba a so maza ka daina dawa guri ni kwanai da can nisa a baya na yi wahalar resa na yi kamar zan fasa sai na dan haƙurin nisa kuma na sarri baresa a cikin gari na lauhusa an har na samu Fatima kyau abu na ta an gama matalu sun sallama na je gunta da lallama kuma ta amsan sallama na furta mata na kuma sai ta ce mini an gama ta amince min kuma tuna a sannan rayuwa na babu dace sai zama na samu Fatima kuma ta iya lallama gashi ta iya kwalliya gashi ta iya dariya mata da maza duna kere muku mata da maza duna zarce muku kurmari na zarce muku ta wata wuce taku